Me ya kai mata muna so ne don sauran su ji. Muna waya da ita ne har na ce mai ta zo Kano ta same ni. Ta zo Kano. Wacce irin ta ya kai ka ja hankalinta? So nake ka yi bayani kuma kowace da ta zo kai mata me. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda kuka sani wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Har na ce mai ta zo Kano ta same ni. Ta zo Kano. Wacce irin ta ya kai ka ja hankalinta? So nake ka yi bayani so da ya zama izina ga sauran mata. Hakan. Ya kai mata? Ce mata ne ta zo Kano ta same ni, sai ta ce to shikenan ba damuwa za ta zo. Da ta zo sai na yi mata kwatancen hotel din, sai ta zo ta same ni. Da ta zo ta kwana da safe za ta shiga wanka, sai na ɗauki wayan sai na tafi da shi. To already dama ta buɗe min waya. To sai na yi amfani da wayan ina chatting da ƙawayenta, su kuma sai suka zo suka same ni su uku a Zaria. Ƙawayenta ka ce musu me? Su ma na ce musu su zo su same ni gashi wani ne ana samun kuɗi a wajensa. Ana samun kuɗi kamar nawa? Ban gaya musu ko nawa bane, na dai gaya musu dai ana samun kuɗi. Ana samun kuɗi. Kuma kowace da ta zo kai mata me? Ka kwashe mata waya? Ina wayoyin suke? Ga su an. Ko mana? Ga su. Su ne? Su ne. Sun ce ka kwashe musu kuɗi. Daya ta ce har da air da menene bluetooth da sauran kayayyakinta. Ban ɗaukan mata ba. Nawa ka ɗauka a cikin kuɗin? 2,500. Ka ɗauka? Ta ce kuɗinta 18,000. Ban ɗaukan mata ba. To me yasa kake haka? Sana'ar me kake yi? Kafinta. Kafinta. Amma ka ce musu kai sanata ne? Babu wacce na cewa haka. Me ka ce musu? Cewa kai ɗan kasuwa ne? An ce ka tura hotonka ko? Irin wannan shigar kai ko kuma wata daban ce kamar wani mai kuɗi? Ai ba a haka nake ba, a nan ne na koma haka. To a hoton ya kake? Normal nake kamar kowa. To yanzu me za ka ce akan wannan ta'ada? Na mai roƙon gwamnati da kowa a guri a abin afuwa, in Allah ya so ya da wannan zai zama abokanka ba ku nawa ne kuke irin wannan harka? Ban taɓa haɗa kai da kowa na yi wannan abun ba. Ni kaɗai ne, ni ma ya zama na farko ya zama na ƙarshe, in Allah ya so ya da ba zan sake ba. Zai ka zauna. Wannan da kuke gani sunansa Saifullahi Usman, ɗan shekara 32 wanda yake zaune a unguwar Amare da ke ƙaramar hukumar malumfashi ta jihar Katsina. Shi kuma ta'adarsa ya ɗauki waya ya tura text ko ya buga ya ce shi ɗan ta'adda ne, ɓarawan daji, a tura mishi da kuɗi ko kuma ya zo ya saci mutum ya garkuwa da shi ko ma ya kashe. Ya yi wa wani bawan Allah Shafi'u Muhammad wanda ke zaune a unguwar Kililin a cikin ƙaramar hukumar malumfashi. Ya buga masa waya ya ce to in bai kawo kuɗi naira 50,000 ba to ya san da sanin cewa za a zo a ɗauke shi ko kuma ma a kashe shi. Ya kawo mana ƙara kuma lokacin da muke gudanar da bincike muka kama shi kuma baya musu. Ka yi bayani yadda kai. Ya sunanka? Saifullahi Usman. Saifullahi Usman. Shekara ka nawa? 32. A ina kake da zama? Ina nake da iyali unguwa Amare. Malumfashi. Me ya faru? Abin da ya faru ranar Juma'a misalin ƙarfe 11 na sahi na je wajen ɗan shi wanda ake cewa Abdulhabu, na ce bani lambar wayar shi babansu, za mu yi business na buhuna, emtin buhuna na falawa, kuma na san insha Allah za a ɗan samu alheri saboda ni ma zan samu wani abu daga ciki. Daga bisani har zuwa dare yayi bayan ƙarfe kayan isha'i, an gama ma isha'i ƙarfe 8, bayan 8 kayan 8 sai na kira shi na ɓoye namba ta. Da na kira shi muke kiran shi da private number, ya ce da wani ke magana. Sai can gurin na ce baka san da wanda kake magana ba, sai ya shiru ya ce ban san da wanda nake ba saboda an ɓoye namba.
ka ɓoye lambar ka ka kirawo shi haka zaka gaya wa mutane? Na ɓoye namba ta na kira shi. Ka ce masa me? Kai magana da ƙarfi mana. Na ɓoye namba ta na kira shi. Nake ce mai kasan da wanda kake magana ya ce bai sani ba saboda an ɓoye namba, sai ya kashe. Bacin ya ƙara kashe wai na ƙara kiran shi. Da na kira shi na ce ya ina magana kana kashe mun wa? Yake ce to ai an kira ni da bakuwan namba ban san wanda yake kira na ba. Sai ce ba lalle ba ne sai ka ji. Ina so nan da minti 30 ka kai min kuɗi naira 50,000 a Dudi Primary School da ke Malumfashi ka aje a can bayan inda ake toilet, insha Allah zan zo in ɗauka. Sai yake ce naira 50,000 sai ya ƙara kashewa na ƙara kiran shi. Na ce ko baka ji abin da na ce ba, na ce ka kawo min naira 50,000 in ba haka ba zan zo in ɗauke ka da kai da iyalanka guda 2 da 'ya'yanka guda 3. Ya ce to shikenan kai haƙuri ranka da insha Allah za a same su a kawo gashi nan zan yi ta. Sai na ƙara kiran shi again ya kashe waya. Na ce mai kai wani ke jira nan da minti 10 ka kawo. Ya ce Allah da ina kan hanya da zan kawo. To lokacin da ƙarfe 9 za ta yi na yi shiru har na juwa zan ta yi ashe 'yan sanda sun zagaye. To sai suka ga hasken wayata na zo zan wuce na ce illa bai barka da aiki. Ka je Dudu Primary School inda za a kai kuɗi? Na je ina nan saboda hanyar na je Dudu Primary saboda nan ne hanyar gidata da an bani kawai. Ba nan ne hanyar gidanka ba. Ka je Dudu Primary School. Na je Dudu Primary. 50,000 ɗinka. Na je Dudu Primary saboda an shi kuɗi. Sai aka yaya? Sai 'yan sanda suka kama ni a daidai wannan lokacin. Da suka kama ni suka ce kawo wayarka. Na ba da waya sai suka take din namba suka ce wannan shine. Sai suka ce kai ne kake kiran Shafi'u? Sai na ce masu gaskiya ni ne. Shine muka tahi nan MTD Malumfashi. To dama kana sata da garkuwa da mutane? Wallahi ban taba yi ba. To me yasa kai? To zan iya kiran shi kaddara ko kuma shirin zuciya. Kana da harka da mutanen daji. Ban taba yi ba. Ka san laifin hukuncin garkuwa da mutane a jihar Katsina? Ka san wannan dokar? Wallahi ban sani ba. To a dokar jihar Katsina duk wanda ya yi kokari ko ya yi garkuwa da mutum daurin rai da rai ne. Ana iya yanke ma hukuncin kisa ba. Ka san ka kwanto ruwa ko? Haka ne Allah bai, amma ina neman afuwa ga gwamnatin jiha. Afuwa har ka ce wa mutum za ka kidnapping ɗin shi ko wani daga cikin iyalinsa ko za ka kashe shi kuma har ka tafi inda za a je a baka kuɗin fansa kuma ka ce kana neman afuwa abokina? Ka je ka zauna. Muhammad Ibrahim da kuke gani ɗan shekara 30 yana zaune a ƙauyen Kagara da ke ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina. Shi ma an kama shi ana zargin shi da irin wannan laifi na sata da garkuwa da mutane. Shi kuma wasiƙa ya rubuta wa wani bawan Allah mai suna Muhammad Ibrahim, mai suna Bello Umar, wanda ke zaune a ƙauyen Mahuta a ƙaramar hukumar Kafur. Ya rubuta masa wasiƙa cewa ko dai ya bashi naira 100,000 ko kuma zai sa a sace shi ko zai sace shi ko wani daga cikin iyalinsa ko kuma ma a kashe shi. Shi ma lokacin da muke gudanar da bincike Allah ya ba mu nasara muka gane shi ne ya rubuta wannan wasiƙa, kuma har mun kai wa ƙwararru waɗanda suka shahara a wurin gane rubutu, kuma aka tabbatar da cewa shi ya rubutun, kuma daga ƙarshe da bakinsa ya yi bayani cewa shi ya rubuta. Shi ma bara mai hira da shi kuji. Ga sunanka? Muhammad Ibrahim. Ga sunanka? Muhammad Ibrahim. Shekarar ka nawa? 30. Kai mutumin ina ne? Kai mutumin Kagara ne. Kagara? A ina take? Garama kuma kafa. To me ya faru? Na rubuta ma abokina takarda ne dalilin ina so ya bani 100,000. Waye abokinka? Bello Umar. Sai ka ce masa mai a takardar? Na ce yana son ya bani 100,000 ko kuma da abin da ya faru da shi ya jawo kanshi. To sai aka yaya? Shi kenan sai na kai mai gidan shi. Ka bawa? Da na kai mai gidan shi aje mai ne a gate. A gate? Na gidan shi. Ka ajiye wasiƙar? In ya zo zai gani? Ka rubuta sunanka cewa kai ne? To yana zai kai 100,000? Zai kai can wani dauji.
zai kai can wani dauji ne. Zai kai dauji na ina ka masa kwatance? To ya aka yi aka kama ka? Ya zo ya kira ni yake gaya min ga abin da ya faru da shi, shine sai na ce mai to Allah shi kiyaye. Bayan nan sai je bincike ta wata hanya ta gane rubutuna, sai ya ga wani rubutu a hannun wata budurwa nawa ya yi daidai da wannan rubutun. To daga nan sai je ya gawa 'yan sanda, ya zo ya ɗauke ni har gida, muka je gurin 'yan sanda, daga nan 'yan sanda sai suka kama ni. To yanzu kai wannan abin da kai kana ganin ka yi daidai? Ban yi daidai ba. Ka san laifin sata da garkuwa da mutum? Ban sani ba. Dama kana yi? Ban taɓa yi ba. Ka taɓa zama a daji ne? A'a. Saboda ka ji ana samun kuɗi shi yasa kai ma ka ce za ka yi? A'a. To me ya kai ka yi? Hakan ya faru ne saboda muna yawan sa'insa a junanmu cewar shi bai isa a wani ya firgita shi ba. Dalilin da yasa kenan na yi mai wannan wasiƙa. Kai masa wasiƙa kana so ka firgita shi? Kuma har ka faɗi inda za a kai kuɗi ka shirya za ka karɓa? Ana wasa da aikata laifi ne? A'a. Ita hukuma bata san wasa ba a laifi. To yanzu me za ka ce? To na dai ladama a hakan. Akan abin da ka aikata ka 100,000 yanzu ta jawo maka ilu ta jabo. Shikenan ka je ka zauna. Please, I have a question for you. So, can you please tell me how the collaboration between the police and the judiciary has been able to has led to the subsequent conviction of more offenders in the city? Well, right now, as I am speaking to you, the likes of Audu Rafi, so many of them now are in prison custody. And you know, police cannot take a suspected armed robber, kidnapper, bandit to prison. It has to go through a procedure of court. No specific number, sir. I have said it. Barka da zuwa tashar NTG 1 TV, tasha mai gaskiya da tarin albarka. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun kararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu kamar haka: labarai akan harkokin tsaro, labaran siyasa, labaran nishadi na Kano, labaran wasanni kala-kala da tarihin mazajen jiya, kai har ma da abubuwan da suka shafi addini da dai sauransu. Mun gode.